mit der alten Fee Kokuki Mustafa, sallallahu alaihi wa sallam. Malam ya zo mana da fasali wanda ke bayani wayansu ababawa wanda taruran rayuwar mutum yana jawo shi ne. Daga cikin wayannan ababa shi ne aure. Mutum mai hankali idan ya balaga ya cika kamili ana bukatar shi yana da iyali. Daga cikin wayannan ababa kuma shi ne alfarma. A ce mutum na da alfarma yana da kima a idon mutane. Wannan laluran rayuwa yakan jawo shi. Idan ka girma ka balaga ka zama kamilin mutum kana da iko amma ba ka da mata ka ga ana tuhumanka da abubuwa daban-daban da yawa. Amma kasancewar mutum ya yi aure ishara ne zuwa kamala. Ishara ne zuwa ga cewa shi lafiyayye ne ba a maza huta. Amma mutum ya girma ya shekaru 20, 30, an shiga 40, 50. Yana da wadata, yana da kuɗi, yana da sana'a, amma bai da mata. Cikin kowane community bai da kima, cikin kowane community, hatta turawa kuma. Ba da yanzu da lalacin su ya kai inda ya kai ba da ba ka da mata ko baba minista ba ka saya. Har yanzu ma wayansu wuraren su suna da irin waɗannan dokoki. Mutum yana da matar shi yana da wani makami ana sauke shi saboda bai zama kamilin mutum ba. Saboda shi yawon yana daga cikin ababen da aka kwalaitar a yi ya kawo mana hadisin annabi sallallahu alaihi wa sallam a zuwa Allah ya ce baka na za ta wuli fariya ta zauce wanda yake da wadata ya yi aure. Na gaya muna riwayar da ya fi inganci a nista ta abin kwakwal ba a ta fariya ta zauce. Ana yi halin wadata da wanda ke da iko annabi ya ce ya yi aure. Sa'an nan ya zo ya yi munakasha. Dangane da idan kun ce aure yana da irin wannan falala da wannan daraja. To annabi ya alaihi salatu wassalam an yabe shi sakidar asura. Annabi isa alaihi salatu wassalam shi ma bai aure ba. To kasancewar wayansu malamai sun fassara asura da kasancewar yahaya ba namiji ba ne ko wanda yake tsoron mata. Kuma Allah ya yabe shi da wannan. Sun girma da shi dai kyale matan ma abin yabo ne. Kun lura? To shi ne malam ya ba da raddin fassara a surar ba kamar yadda wa'incan suka fassara ba. Ba shi ne ma'anar shi ba. Ma'anar a surar akwai kabiliyyar amin a bayan ƙarfin aliyar mutane. Ko ma'anar a surar ya zama hasira Allah madaukakin sarki ya mishi kariya ga barin fadawa cikin zunubi. Wataƙila ya fi dacewa da kuma ruwayan hadisi da aka samu na annabi Muhammad. Babu wani mutum cikin ƴaƴan Adamu da zai zo lahira face yana da laifi sai yaya alaihi salatu wassalam. Sai sa fassara a surar ya zama wanda aka yi mishi kariya ga barin zunubi. Amma su annabawa su dukan ba a sumai ne. Ai ka gane ko? To amma kowane annabi na da nashi irin wani kuskure da ya taɓa yi. Shi annabi Adamu shi ne uban kowa. Ya riga ya fara nashi tun a aljanna. Kuma Qur'ani ya fito fili ya nassa wa asa Adamu rabbahu fagaba. Shi yasa kasancewar su ba su kwai bai nuna cewa wani kuskure ba sa yi. Sannan su annabawa wani lokaci kuskure ne sukan fada amma ba laifi zunubi ne irin namu ba. Lakin wanda ke kusa da Allah kwarai wani abin da zai aikata a kuskure to idan kai ka aikata shi to zo wuri ba komai ba ne amma shi ya aikata babban abu ne. Na za mu ga kuma misali iri-iri da yawa. Na gaya muku misali irin shi da yawa sau da yawa. Wanda ke kusa da kwarai-kwarai ya san ka ya san mutuncinka. Idan ya yi maka wani abu mai zafi, zafin shi daban ne da wanda bai san ka ba ya gamu da kai ya yi maka. Saboda shi bai san ka ba ai, bai san kimanka ba. Saboda shi yake ya yi maka irin wannan. Amma wanda ya san ka ya san kimanka ya yi maka wannan abu kana jin zafin shi kwarai da gaske. Saboda shi ya sa su annabawa sun fi kowa sanin Allah, su ƴan fadan Allah ne yan gaban goshi. Shi ya sa wani abin da za su yi ko da kuskure ne kaɗan ka lura in wani ya yi ba komai ba ne amma so san yi sai a rika su da shi. Amma don zaman zunubi a ce zunubi misali ce shirka. Zunubi misali kamar wuya, kamar zina, kamar sata, irin waɗannan zunubai kuru-kuru babu annabin da zai iya yi shi.
san ko da ya rasu ne ba zai iya ba ai mun gane ko amma wani lokaci a wani hukunci a tambaye shi tun bai jira jawabi bai ba da ansa a ladabin matsayin su fara Allah ya kamata su tambaya ai mun gane ko saboda shi an kawo cikin hikaya cewa Nana Hawwa a farkon da ta ga al'ada sai ta tambayi mijinta Annabi Adamu alaihi salatu wassalam ga abin da ta gani na jini yana fita mata to sai ya tambayi Allah madaukakin sarki sai Ubangiji ya ce abu ne da ya kaddara wa mata kowane wata za su rinka yin shi to yaya za ta yi da ibada alhali abin gana fita na sallah Allah ya ce ta ajiye sallah kuma yan aka kare kattarawa to da ya dace da watan azumi abin ya zo sai ta tambaye shi to ga kuma azumi ya zo sallah zan ajiye amma azumi sai ce ajiye azumi tun bai tambaya ba farko ya tambaya na sallah sai aka ce ta ajiye kata biya amma da ya zo azumi sai ya yi kiyasin sallah ibada ne azumin ba ibada ne sai sa sai ya ce ta ajiye kawai tun bai tambaya ba sai Allah ya ce da shi da farko ka tambaye shi sa na ce ta aje sallah ba ta biya amma yanzu ka yi hukunci da kanka to ta aje azumin amma in an kare ta biya kun gane magana to saboda shi irin waɗannan ababa ne idan sun yi ana rika su da shi amma don ni da kai mun irin wannan ai ba komai ba ne ai kun gane ko to su ne aikin kuskuren annabawa wanda Allah ya nasa ya yafe wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ya taba wucewa da wanda bake zuwa kuma ya gifira da kan lahu ba ta kaddama sai ya zo da zahiri bin zabbika amma ta akhara to irin waɗannan su ake kira kanana kanana zurbai da annabawa suka fara ciki kamar Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ai ka gane ko shi ne ya ce rabbi la tazra ala al-ardi min al-kafirina ya da aka halakar da dashi sai ce rabbi inna bani min ahli kuma shi kafiri ne kuma ka ce ta kara barkowa to shi ne Allah ya ce ya rubu inna hu laysa ya inna hu aqalu ghayru salih ila tabayyan kama kyau fala tasanni ma laysa laka bihi ilmu inni a'izuka an takuna min al-jahili yace rabbi ya ujibika an salaka ma laysa li bihi wa illa tafri wa tarabbi akun idan hasiri da kage irin nan da bi nuku kenan annabi Musa kuwa da ya jira ba fara mutum ya je mai haka da ya kama shi ji jike shi din shin gije shi kiyar sai ya fadi ya mutu fa ka zabu mota Musa fakada alaji ai kage shi ba irin nan shi kenan sai ce rabbi ne ya gafara ni Allah ka yafi ni Allah ce fa gafara la sai Allah ko ya yafi sai sa da wasu kan fani a cikin irin waɗannan ayyuka amma kuma ya fi ni amma zunubi da ake kira zunubi babba hukukul wani da yake abin ganga katilun nafsi shirka da irin waɗannan ba annabi da zai iya yi shi a rayuwa kun gane bambanci da kyau to saboda shi a nan ga a surar annabi yaya alaihi salatu wassalam an yi mishi kariya to shi ya zo layira irin waɗannan mistakin ma bai taɓa yin su ba saboda dama shekaru su ba su yi wa ƙwaƙwarai aka kashe shi shi yaya alaihi salatu wassalam to shi ne malam ya kawo mukabala ya yi ta yin bayanin cewa a garin Muhammad sallallahu alaihi wasallam lura da irin wannan abu shi manzo Allah a wurin harkar duniya Allah ya halatta mishi ya yi aure shi sa ya yi aure ya zauna da mata kuma ba shi ne farkon ba annabawa a garin Ibrahim ya yi aure a garin Musa ya yi aure a garin Nuhu yana da mata ai mun gane ko annabawa dukkan su baki daya daga yaya sai annabi Isa alaihi salatu wassalam bala annabi yaya ma na shi wuta ya ce yana da zuriya ko ya yi aure shi ma na ta ba wani shekara na gaya muku ko to kuma da mu je cikin karatu ko kar ku gane ne yawa ala ayi hali yanzu ko fa ki bambanci kuskure annabawa da laifin da mu muke aikata ai mun gane ko Allah ba doki sarki shi ne masa shi ne muka je karatu muka je muka kai inda malam ya yi bayanin cewa yawan su mata tare da cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana da auratayya da mata da yawa tabi'an mace ne in tana da kusa da kai ta rika shagalantar da kai ga barin ibada amma shi da annabi Muhammad lam tashghuluhu kasuratuhunna alil ibadati
yawansu ba su shagalatar da shi gaban ibada ba banza da huzalika ibadata cewan matan ba na da yawa tare da shi yanzu ba ibadar shekaru litasi ne hinna na farko ya ba su kariya wakiya mai bi hukuki hinna sa'an nan kuma ya saya yana kula da fa kowa hakkin shi wakti sabi hila hunna ya kuma rika ba su ladabi iri iri ta shari'a ta hanyar su ne kowane masalan mace a addini a wurin matan manzon Allah an samu mafita wahidayatihi ya hunna da shiryar da su da yake yi ban sarraha annahu laysat min huzuzi dunyahu manzon Allah ya faɗi a fili an ji cewa mata ba su cikin ababen da ke ba shi sha'awa na rabon shi ta duniya wa in kanat min huzuzi dunyahu ghayrihi ko da yake mutum ya zama yana da mata yana daga cikin abin da wani shi ke morewa a rayuwa fakala alaihi salatu wassalam sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hubbiba ilayya min dunyakum an sa mini son wani abu daga cikin duniyan ku sauran mutane fadalla malam cewa ya yi wannan fadin manzon Allah hubbiba ilayya min dunyakum sai ya ba da ishara annahu bahu cewa son annabi muhammadu lima zukira na daga abin da aka ambata minan nisa'i wa tibi na daga mata ko kuma tulare allazaini huma ma'a amirin duniya gairihi wa'inda su nauyi guda biyu nan yana tare da son duniyan wani annabi muhammadin sallallahu alaihi wasallam wasti imalahu li zalika cewa manzon Allah ya yi amfani da waɗannan ababa shine aure ko tulare laysa li dunyahu ba yana yi ne don jin daɗin duniyar shi manzon Allah ba bal li akhiratihi ya yi ne saboda amfanin lahirar shi li fawaidin lati zakarnaha saboda ababen amfani da ke cikin aure wanda muka ambata fi tazwiji a wurin auratayya wato hadisi hubbiba ilayya min dunyakum jiya kamar cikin karatu mun je mun fadi kai ko ba haka nan ba akwai ruwaya hubbiba ilayya min dunyakum attibu wan nisa'u ina zuwa ne an nisa'u wattibu waju'ilat qurratu ayni fi salat waju'ilat qurratu ayni fi salat wannan kenan akwai hubbiba ilayya min dunyakum salasu an sa mini son wani abu cikin duniyan ku abu guda uku kawai an nisa'u wattibu wassiwaku shi ne mata da turare da asawaki sannan manzon Allah ya ce waju'ilat qurratu ayni fi salat amma kwanciyar hankali na samun nutsuwana duka yana cikin sallah ne jiran da Muhammad sallallahu alaihi wasallam wato abin ishara a nan ga manzon Allah cewa bai ce an sa mini duniya na ko duniya ba ya ce duniyan ku ka lura cewa ashe da ba in ba domin abin alheri ko ibadar da ke ciki ba da bai kula da shi ba to shi zama da mace yana kara mutum daraja ne a cikin mutane in kana da aure kana da kamala yana kara maka daraja a wurin Allah idan ka ciyar da ita za a baka lada in ka ba ta ladabi ta kwarai za a baka lada in ka yi shiryar da ita za a baka lada in ka saya ka kula da hakkin ta za a baka lada to wayannan ladan da ake tattara wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aikin wannan lada za su amfanu a lahira ne shi ne abin damuwar shi na biyu shi ne turare turare da annabi sallallahu alaihi wasallam yake yana yawan amfani da turare kwarai manzo Allah bai fita ba tare da ya shafa turare a jikinsa ko a hannunsa ko a rigarsa ba a koda yaushe sallallahu alaihi wasallam malamai na da ta'arifi guda biyu a kan yawan amfanin turare annabi Muhammad na farko sun ce mala'iku suna matuƙan son kamshin turare saboda haka idan ana yawan mu'amala da su ana son mutum ya zauna a cikin kamshi shi kuwa bai rabuwa da su da'ima an ji ba jibril ya kawo sako wani lokaci azrail ya kawo ziyara wani lokaci israfil ya zo gaisuwa saboda shi ko da yaushe yana amfani da tulare na biyu suka ce yana yawan amfani da tulare saboda boye karaman da ke tare da shi na kamshin ciki zahirin kamshin cikin annabi muhammad ko da ba tulare kurum abu ne da ke